Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya yan uwa masu albarka. Wannan waya ce aka kawo ta mai ita ya yi mata wafin ko kuma in ce ya yi mata rasto. Wannan wayar Infinix ce gata Smarty 5. An mata wafin amma mai ita ya rasa ta yaya zai yi ya ga ya huce da ita daga wannan yanayi da take ciki. To yanzu kuma insha Allahumma rabbi za mu fitar da ita bi iznillahi ta'ala, sai ku biyo mu ga yanda abin da ya kasance. Da farko dai wannan matsalar ta samu aka kawo mutum ita zai yi kokari ga ya shiga duk inda zai shiga domin wannan din ta, to amma kuma idan ya fara zai shiga nan zai taba start, zai taba kasar da yake ciki. Wato ni dai mutumin Najeriya ne, zaka shiga kasar, zaka nemo Najeriya yanzu. Najeriya ka taba sai ka taba next. To gashi za ta saba ma skip, za ta nuna ma skip gashi. To za ta nemi ka yi connecting ɗinta da wifi. To wannan idan ta zo nan kaga babu inda za ka taba ka wuce, duk ta inda ka bi ba zai wuce, ba za ta wuce ba. Duk ta inda ka bi ba za ta wuce ba. Za ta nemi ka yi connecting ɗin wifi ne. To yanzu a hakan ɗin nan ya ka sami sim card wanda yake da data a cikinsa, sai ka sanya mata. Ku biyo mu zuwa cikin shirin domin ganin yadda za ta kasance. Bayan ka sanya mata layi wanda yake da akwai data a cikinsa, to za ka yi connecting ɗinta da wata wayar, da wifi ɗin wata wayar, ko kuma ka yi amfani da mobile user ɗinta gashi, use mobile network processor, sai ka shiga, sai ka sa continue, sai ka danna start, sai ka sa next. Za ta ɗan yi sacin na ɗan wani lokaci. Idan kaga ta daɗe tana sacin, ya danganta da ƙarfin network ɗin wajen naka. Idan network ɗin gurin ba shi da ƙarfi sosai, to za ta daɗe tana sacin. Idan kuma network ɗin yana da ƙarfi sosai, to nan da nan za ka ga ta wuce ba tare da ɓata lokaci ba.
an gani yanzu ta yi checking for update, installing updates. Dai jama'a za ku ji ɗan surukatai da yake faruwa saboda wannan aikin a kasuwa nake yin sa, saboda na kawo mu shi ko me ita yana buƙatar ta, shi yasa za ku ji ɗan hayaniya ya yi yawa, sai a yi haƙuri. To gashi yanzu ta nuna mana wannan ta shigo nan, to sai ka taɓa wannan don't copy, sai ka ɗan jira ta na ɗan wani lokaci za ta ɗan yi sacin nan. To idan ta kawo ka nan, idan ka san password ɗinta, tun da dama rasto ne kai mata, saboda ana wani ba wai ka manta ki ɗin ba ne ba, ka san ki ɗin ba yau ka sani, ko kuma kana da account a kanta ba kuma ka manta shi ba ne ba, to za ka zana pattern ɗinka, in kuma pin ne to za ka sanya pin ɗinka kawai za ta wuce da kai. Amma kuma idan baka sani ba, to wannan wata hanya ce ta daban da za a bi, wanda sai ku biyo mu nan gaba insha Allah. Amma mu yanzu saboda mun riga mun san password ɗin, ya faɗa mana password ɗinta, za mu zana shi sai mu wuce insha Allah. Gani? Kaga yanzu ta nemi ka sa phone number ko kuma email ɗinka, ya ka sa skip, tunda yanzu ba shi kake bukata ba, ya ka sake sa skip anyway, skip ɗin nan ya ka ɗan jira ta yi sacin na kalilan, sai ka sa mo, ka sake danna mo, sai ka danna accept. Tana kawo ka nan gudun sai kai kasa, sai ka taɓa wannan ok din. To alhamdulillah, yanzu tana kawo ka nan sai ka danna skip, sai ka danna skip anyway. Idan kana buƙatar ka sake sa wani pattern ɗin ko kuma wani pin ɗin ko kuma face unlock, to sai ka sa. Idan baka buƙata, ga waje da ta sake sanya skip anyway, sai ka taɓa skip, sai ka taɓa ok. Yanzu sai ka taɓa start. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu ga wayar mu mun fidda ita daga cikin kiɗin, daga yanda ya kasa fitar da ita. Dama ya san kiɗin ai ba bai sani ba, kuma shi isa ya faɗa mana kiɗin. Muka tambaye shi ya san kiɗin, ya ce ya sani. Kuma muka tambaye shi yana da Google account akan ta, ya ce yana da Google account, kuma ya faɗa mana pattern ɗin nata. Gashi muna sanya shi ya wuce ba tare da wani ɓata lokaci ba. To insha Allah mu rabi yan uwa masu albarka, kamar haka ne. Idan aka kawo ma waya ta shiga ki, ko kuma mutum ya yi mata wafin amma ya kasa wucewa, ko kuma ya yi mata rasto amma ya kasa wucewa,
to da farko za ka iya tambayarsa ya san fatin ɗin nata. Idan bai sani ba to sai akwai hanyar da za a bi nan ma domin a cire ta. Idan kuma ya sani ya faɗa maka to insha Allah cikin sauƙi gashi za ka fidda ita ba tare da wata matsala ba. Kar ku manta ku yi mana subscribe na wannan channel mai albarka ta Ɗanjuma K Hausa TV da comment da kuma like, kuma ku kasance a tare da mu a kodayaushe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.